أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. شيعاني دا شريفي دا مالمي دا ينوى المجربة كي دا ما سبيبيا ونن سنة اللامو ina mana sallama irin ta addinin musulunci wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka kwana biyu ba ajimu ba ga mu dauke da wani sirri mujarrabi na tauraro da muka fara kawa, wallahi yana da inganci kuma mujarrabi ne. Duk abin da zan ambata akai an jarraba, mujarrabi ne a waje na, kuma na ba wa mutane da dama sun jarraba. Sirri ne na jalabin kotu liyom jalabi na nan da nan. In mutum harkoki sun kulle ko yana dan bukatan wani kudi a kusa, to zai yi wannan aikin. Yanda ake yi shine ana rubuta, ana samun farin takarda, sai a rubuta wannan tauraro na naqiya da ake gani kafa 70 daidai. Bayan an rubuta an kammala, sai a samu wannan za a samu man kadanya, sai ana shashshafe taurarin ɗaya bayan ɗaya, ana musu kirari. Ana kirari, ana ce harkoki ya kulle da sauransu, ina so ki bude min da dai sauransu, dai ki bude min harkoki. Na haɗu da manyan mutane da manyan insaru da manyan kuɗaɗe da kaya da dai duk dai bukatanka. In kana shafawan kana ambata kana yi wa tauraron kirari. Idan ka kammala sai ka nade shi laya, sai ka samu gaushin wuta ka daura a kai. In ka daura hayaki na tashi, sai kana wuridin hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kafa 70, to insha Allah ka kammala, ka jira dan lokaci ka gani. Wallahi ba zai dade ba, zaka ga alkhairan da zai shigo ma, ko ai sallama a kawo, ko wani ya zo ma da aiki. In dan kasuwa ne, kowa dai da hanyar da zai gani, amma dai tabbas sai an gani. Insha Allah, kuma mutum yana iya yi kullum, don kullum in kai alkhairai daban-daban. Akwai wanda na bawa, wallahi doron da ya yi 50,000, 70,000, 100,000 sai ya samu. Kullum sai dai in bai yi ba, to ba karamin sirri ba ne. Yan uwa jaraba a gani, in kai wannan sirrin ma ka ga shiru, to gaskiya akwai matsaloli a jikinka. Ka nemi fitali da wato dafa'i ka yi sosai, saboda an wato akwai matsalolin wannan abu. Amma tabbas in dai ba matsala ka yi, wallahi sai ka gani mujarrabi ne. To anan za mu dakata yan uwa, ai sharing da like. In kai bako ne a channel namu, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna garawan sanarwa, saboda duk lokacin da muka daura wani video a sanar da kai. Kuma kada manta da kayan aiki da muke siyarwa a shagunan mu insha Allah, kamar sabulun jalfu wanda mun sha fada muku aikace-aikacensa, babu bukatar mu maimaita, sai dai mu ce mun kara inganta shi. Mun samar masa da abubuwa guda biyar, da sabulun da hayaki da mai da nagari da kuma rubutu haka, saboda inganta shi da kara mai karfi, kuma ya fi mana dadin karfi. Mai bukata sai din ya tuntube mu, za mu faɗa mai yanda muke sayarwa, kuma duk inda kake za a aika ma in ka saya. Sannan kada manta da tsofuna ingantattu da ya shafi asrar da muke saidawa, da abun da ya shafi turaruka na ayyukan almajirai ingantattu, manya ne ko kanana, duka ana samu a wajenmu. Da mai matsalan abun da ya shafi wato iska, ko matsalan mayu, ko matsalan lalata sihiri da dai sauransu, duk muna yi wannan. In aka tuntube mu insha Allah ta'ala za a ji sauran bayani. Sannan muna sayar da kayayyakin da ya shafi islamic herbal, wayana kake kasara ko ɗaya ko biyu,
za'a aika ma insha Allah da maganin da ya shafi mazakotan da namiji duka wannan insha Allah akwai su a wajen mu ana iya tuntuban mu akan lambobin mu da wato aka san mu da shi 0814469823 masha